in kai da matanka kun rabu ba shi ke gwada kai da yaranka kun rabu ba. Duk na macen da kika fita gida mijinki bai san da zama ba, na mace da kika tashi kika tai wurin aure mijinki ba ki gaya mai ba, bai san da zama ba, kin fita kin je wurin aure mala'iku na sina miki tun anya har ki komo. In kika mutu anya ma jahannama kika yi wasa. Kuna cikin zango kana kiran kanka kai ne akida wani, kai ne akida kaza, kai kaza, an ganka wai kai ne kaza, kana fadan akida amma ga akidan nan sosai shine duban yaranka, kai ba ta wannan kake ba, wallahi Allah ya kama ka ya kuna ka. Zamantakewan mu a cikin community mu da iyalan mu akwai matsala. Responsibility namiji, kai namiji responsibility ka shine in ka sa ka tufatar da matanka, in ka ci ka ba matanka, in ka kwanta ka bani ka kwanta, haka Allah da manzon shi suka gwada. Shi sa responsibility kai namiji shine ka duba matanka, wannan hakinka ne, in ba kai ba Allah ya kama ka. Wannan maganar gaskiya ne. Sa'annan kuma wasu mazan she ka gan shi da matan shi sun samu matsala, wai sun rabu, bayan an rabun bai ba da kudin abincin yara da ya bar da matan ta yi gidansu, bai bayarwa, bai ba da kudin su fees, kudin makaranta, bai san ma yadda yaran shi ke rayuwa ba. In kai da matanka kun rabu ba shi ke gwada kai da yaranka kun rabu ba. Hakin kama ne a musulunce, in ka rabu da matanka in ta tara da juna biyu ka nemi ma dakin kwana ka bata ita da yaran, har ka biya ta kudin shayarwa da kudin abinci har wasu shekaru. Wannan ma jin gada ku yi kai da matan, wannan musulunci muka gwada maka kitabu wa sunna. Shi yasa ba daidai bane yau wasu mazaje na sake mata ta te gidansu, bayan ta te gidansu shikenan shi ba ruwan shi da yaran, kan da su yi ka gan iyayen matan ma ke duban yaran, bai zuwa duban lafiyan yaran, bai zuwa duban menene yaran, wani makaranta suke zuwa, wani suku suke zuwa, wani hali suke ciki, ya lamarin lafiyansu, ba ruwan shi. Amma da Allah ya taimaka in manta wahala ta yi jojuma, ta je ta yi talla, ta yi sese, ta yi wan, bayan ta duba yaran sun girma sun zama mutane. Ranan da yariyan ta samu wani aiki mai kyau, ko yaro ya samu aiki mai kyau, ko dai yi graduation, ko dai yi aure, sai ka gan baban ya zo ya karkata fulla, wai shine mai unguwa, kan ba ka taba duban yaran ma. Allah kuma ya kama ka, ya kama ku. Maganar gaskiya muke fadi. Ba daidai bane kuna cikin zango kana kiran kanka kai ne akida wani, kai ne akida kaza, kai kaza, an ganka wai kai ne kaza, kana fadan akida amma ga akidan nan sosai shine duban yaranka, kai ba ta wannan kake ba, wallahi Allah ya kama ka, ya kuna ka. Ba ruwan Allah da wani akida da kake bi na musulunci, wani baka duban yaranka, ba wani ruwan Allah da wannan hakkinka ne. Ba wanda ya tayi zunduri ya kawo, kai zunduru ka kawo abinka, dole ne ka duba yaranka. Yau ka duba iyayenmu daga Ghana, daga Turai, daga ko ina, daga Najeriya ne ina, yara sun cika, suke wahala da yaran, ba ku duban yaran sam. Baba ya tashi shi bai san halin da yaran suke ciki ba, amma in yana da akuya ko rago, akuyan nan ta bace, cikin daren ya nemi torchlight yana yawon neman akuya ko rago, amma bai san wani hali yaro shi ke ciki ba. Nan za mu sha mu yi magana, Allah shi fa ya baka yaron nan da yaran nan ku duba su ne, wallahi sai ya maka tambaya, kiwo da ya baka amana ne. Tucan mata bai da kyau, maganan gaskiya ke fari, mu duka kowa na da iyalai ai, amma wallahi tallahi in kana son ka wahala, ka gan wahala, to ka bar duban yaranka, kana gan wahalan da Allah ne maka kai. Ai Allah na baka arzikin da wai don ka duba yaranka, sai kai kace ba za ka duba su ba, to ka wahala, baka ganin rayuwa mai dadi. Wallahi tallahi iyayen mata na wahala kwarai wurin duban yara. Wani ma na nan shi namijin ma shi yana manta ranan da ya kawo kudin cefane, in an ce cefane kudin abinci gida, shi na shi ne dai zama na bezin ataya, ya iya fura wutan ataya amma bai taba fura wutan gida ba. Ya iya fura wutan ataya, ya zama na bez ya sha ataya da kyau, ya ci naman rago, Allah sa ma ragon ma ba mushe bane. Ya zama na yayi abu da dare ne so gida, mata na kwana da ya zo gurgusan kwanta, tashi ki sai ai
kowane shekara da da rabi shekara mata ciki ta haifu baka zuwa antinanta baka zuwa bina baka rakiyanta ma hospital kai ba ruwanka kawai kai dai kai naka ne kawai ka zo ka kwanta kai zunduru ka tara yara da yawa baka da ma kai wurin kwanan yaran ya kada ka kawo su Allah su ya kama ka in ka san kana son kai zunduru ka kawo yara da yawa to hakki ne ka je ka ta aiki kuma ka ta addu'a Allah ya sa albarka ka tara wannan yaran sai Allah ya sa albarka yaran su samu wurin da za su kwana su tai makarantar kirki kar ka zo ka tara yaran da suka zama boko haram wai yara in ka ji wani ma batanan banza sai ka ji an ce wai manzo Allah ya ce a tara mai al'umma da yawa a tara mai yaran da ke bara bakin su titi da yaran boko haram waɗannan annabi ya ce a tara annabi bai fariya da irin waɗannan mutane annabi na maganan ka tara yara waɗanda za ka ajiye su kan akida mai kyau shine mai a kitabu wa sunna ka ajiye su kan akidar islama ka gwada musu rayuwa ka ba su ci da sha ka kai su makaranta ka gwada musu addini ba ce ka aiko yara da yawa je ka duba duk kowane lungu ka bi cikin Najeriya da Ghana da yawancin Afrikan mu ko ina la yawun bara in ka je kala kasan Saudiya an tashi masallaci ka je ka duba yan bara duka Afrika suka fito da yara da yawa da mutum ya aifu tagwaye wai Alhassan da Fusaini wai su ne su je su yi bara Allah Alhassan da Fusaini ya kama ka Alhassan da Fusaini jikokin manzo Allah ma ba tagwaye bane ba tagwaye bane Alhassan da Fusaini jikokin manzon Allah an aife wan daga baya tukunna aka aife wan amma mu zango da yake ba sani ba neman karatu wa Alhassan da Fusaini ai ba tagwaye bane ga tagwaye ka zo malamai mu baka suna mai kyau almajirai ga yadda ka dai da haife yaro tagwaye duka waje ai bara ba aikin musulmi bane kai ma ka tashi ko goro da ka ka sayar ko mai da ka je ka yi talla ka nemi abin da ka ci kai da iyalanka wasu kuma maza kuma na kasan turai ka ji wai shi da matan shi suna 50-50 kai agwagwa ne kai agwagwa ne ka san ma nan 50-50 kima matan kuma kula ciki wasunku kula taimaka da mazanku in kina da shi yayi da shi ki kare ki taimaka mai wasunku kuma ba ku da godiyan Allah kaga miji yayi wahala da ki wani bi ma ya wahala ne ya kai ki turai ya wahala ya kawo ki turai ki wahala da kin zo kin fishi samu ki ne mai sanin Amazon da eBay kin ya order ko wani shekan taka kin order mijin kuma na wahala wani bi in kamun ki ya fi nashi ki ma ki kawo cefa ne gida mana ai ba wala abu bane ai ko kila Afirka ne in dai kin fi mijin ki samu ki taimaka mana ai duka ai aure shi aure da kake kallon gannan ala yi ne taimakon juna juyin annu ne in dai kina da shi ki taimaka mai mana ai wani lokacin mun buga mazan sai kuma mu buga ku kuma matan wasu na nan mijinki ya muku magana ba ku ci kullum kowane wiki kin je ki sai yayi wanda yi aure kowane makwai miji bai ganin ki kin tayi wurin aure duk na macin da kika fita gida mijinki bai san da zama ba muna mace da kika tashi kika tayi wurin aure mijinki ba ki gaya mai ba bai san da zama ba kin fita kin je wurin aure malaiku na sina miki tun anya har ki komo in kika mutu anya ma jahannama kika yi wasa nan da mu sai mu yi magana ala rayuwa ne kaman dabbobi ka ga na mace mijinta ya kira ta na kike wallahi na fita na je unguwa kin ga mai da dakin unguwa kin ga mai la haula wala quwwata illa billah wani lokaci ma ina tafiya cikin Ghana a wani wuri na gan na mace da na tambaya ma kamar an ce mata aure ne namiji ke mata kiso nace Allah ki agwagwa ne billahi allazi la ilaha illa huwa nan da mu sai mu yi magana mu dai mu fadi da Allah mai billahi allazi la ilaha illa huwa in ba mu gyara ba wallahi mun gan dadau in mun ce ba mu yin dadau mun gan dadau yasa mu muna wayar da ku ne wani lokaci muna zuwa ne muna dawa ko ina wanga dawan cikin suno kenan mu muna dawa ko ina mu mun fadi matan nan ku kuma ku sa hankali ba ku da ni godiyan Allah wasu matan ma na yawo kula da maza kula yawo zunduru duka muna jin labari ku sa hankali rayuwa haka ba haka ake yi ba kai da kanka da ki da kanki shekara sauran nawa kwana nawa da sauran ka mutu kana da 35 kana da 40 sauran nawa nan da 30 years mai kyau kowa wani biya an tafi la haula wala quwwata illa billah in kala ayran fa ayran wa in kala sharrun fa sharrun abinda ka shuka a cikin duniya shi zaka dai ka sinte ka zo duniya ne ka zo ka make ka yi history kin zo duniya ki zo ki yi history kamar na Khadija ne kamar na Aisha ne kamar na Fatimatu ne
kin zo ki yi istiri ne kin zo ki yi istiri ne kai ma ka zo ka yi istiri kamar sabon annabi ne kullum ana buga sunan nakin su da manyan malamai nan unguwanka shi yasa in da ka yi istiri da ki nemi istiri ki ajiye legacy ka ajiye istirin da yaranka ko jikokinka gobe za su ce masha Allah wa tabarakallah su doki annun daman su aka su nuna wanga ne gidan mu kiga kaman kannani da kai kullum in an yi gaddama she ka ce wai kai gidan wani ka zo gidan ku ne gidan manya ki ce gidan ku ne gidan manya kakannin kan nan da babannin kun nan da babannin mun nan da kakannin nan sun samu wannan sunan kirkin na cikin aikin banza ne kan ka ce kai ka fito gidan babban gida ko gidan manya ko gidan kirkin nan me suka yi haka samu kala gadara da wannan suna kila iya ki fari a gida kaza kika fito sun yi aiki irin wanda kake yi da wannan ni da kai muke yi aikin banzan nan ne kalla suka yi kai ma gobe kamar legacy wannan jikoki da zo su ce ni ma gida kaza na fito ko kofa kaza na fito Allah muke roko ya muna jagora Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim push up kin peace dawa